tausayi so yake zama ya taɓa rai da jinin jikina. Da tausayi so yake zama ya taɓa rai da jinin jikina. Zama da ke komai tsanani ban rabo da ke nai rayuwa dole sai da ke amsa kira soki sallama. Da aminci ne farko furtun daga mun har ruhi na ɗau sako dukkan yanayi kai zana rike kai min ƙarko zo jara gama komai ka bukata na barba. Shikenan na samu muradi na nema da baturan nan soyayya mini tsani na girma ko bana nan kin boye sirri na dama kin alkawari a cika shi ya tabbata ne girma. So alfarma ne shimfiɗa ta farar fuska ta zarce ta barma ne in an yi bikin aure gidanka a kai ni gidana ne masha Allah dan yau na cika burina.